Masu saurare barka da warhaka. A cikin shirin na ganin sashen Hausa na BBC za ku ji cewa wani rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce an kashe mutane akalla 6,000 cikin kwana uku kacal sakamakon yaƙi a Sudan. Shugaba Donald Trump na Amurka ya ce zai bijirewa Majalisar Dokokin ƙasar wajen tilasta sabbin dokoki masu tsauri na tantance masu kada ƙuri'a gabanin zaben tsakiyar wa'adi na watan Nuwamba. A Najeriya wasu 'yan kasar sun soma martani akan matakin hukumar zaɓe ta INEC na sanya zaben 2027 cikin watan azumin Ramadana. Mun san yadda mutanenmu musulmai suka ɗauki azumi, duk wani abubuwa da bai shafi ibada ba ana ƙoƙari a kau da shi a daidai lokacin azumi. In aka tafi a haka za a yi zaben ne ba tare da dama daga cikin mutane sun je sun yi zaben ba. Wata ƙungiya mai zaman kanta da ake kira Open School Initiative ta ɗauki gabarar bawa mutane horo kan ƙirƙirarriyar basirar nan ta AI a Afirka. Ya haɗa da ma'aikatan gwamnati wanda suka wuce mataki na grade level 12 da kuma malaman jami'a, sai kuma al'ummar da ake kira masu aikin zaman kansu, sai kuma 'yan jarida. To muna tafa da dukkanin waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotanni a cikin shirin, amma da farko sai a gyara zama don shan labaran duniya. Ni ne Imam Saleh. Yayin wani jawabi a wani taro a garin Tumbler Ridge domin tunawa da mutane 8 da wani matashi ya harbe, Prime Minister Canada Mark Carney ya yaba wa mutanen garin saboda ƙarfafa zukatansu lokacin da duniya ta kiɗime da kisan 'yan uwan nasu da aka yi. Ya ce babu wata kalma daga gare shi da za ta iya lallashinsu ko ma ta maye gurbin 'yan uwan nasa da suka rasa. He said he was there to show that Canadians are with the families. Wakilar BBC ta ce ya shaida musu cewa ya je ne domin nuna musu cewa al'ummar Canada na tare da dangin mutanen a wannan yanayi da suke ciki. Mahaifin ɗan bindigar ya miƙa ta'aziyarsa kan abin da ya kira wani tashin hankali mara ma'ana da ba za a yafe ba. 'Yan jam'iyyar Democrat da na Republican a Majalisar Dokokin Amurka na zargin juna da alhakin dakatar da ayyukan gwamnati na ɗan wani lokaci da ke shirin fara aiki ba da jimawa ba. Kudaden da ake baiwa ma'aikatar tsaron cikin gida za su ƙare a cikin dare, abin da ke nufin za a tirsasa wa ma'aikata yin aiki daga gida a kyauta ba tare da an biya su ba, ko kuma ƙin yin aikin baki ɗaya. 'Yan jam'iyyar Democrat sun ki amincewa da kasafin kuɗin ma'aikatar saboda ƙoƙarin ganin an yi gyara kan ayyukan rundunar yaƙi da baƙin haure ta ICE da ke ƙarƙashin ma'aikatar. Ana zargin jami'an da wuce gona da iri a ayyukansu wajen kashe mutum 2 a jihar Minnesota. Fadar White House ta ce 'yan jam'iyyar Democrat sun ki amincewa da sakin kuɗaɗen ma'aikatar ne saboda dalilin siyasa. Shugaban Amurka Donald Trump ya ce zai kauce wa majalisar dokoki tare da tilasta sabbin dokoki masu tsauri na tantance masu kada ƙuri'a kafin zaben tsakiyar wa'adi da za a yi a watan Nuwamba. Majalisar ta amince da wani ƙuduri da ke buƙatar masu son kada ƙuri'a su gabatar da shaidar zama 'yan ƙasa, amma da wuya ya samu wucewa a majalisar dattawa. Mr. Trump dai bai yi ƙarin bayani akan yadda zai sanya irin waɗannan dokoki ba, waɗanda masu suka ke cewa za su hana miliyoyin masu kada ƙuri'a shiga zaɓe. To sai dai ya sha ikirarin cewa ana yawan samun magudin zaɓe a Amurka ba tare da gabatar da wata shaida ba. Tukuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Rundunar sojin Amurka ta ce an kai hari kan wani jirgin ruwa da ta yi imanin cewa yana ɗauke da muggan ƙwayoyi a yankin Caribbean. Ta ce an kashe mutane 3. Wannan dai shine karo na biyu da aka kai irin wannan hari a wannan makon. Hari na biyun an kai shi ne a yankin Pacific. Sama da mutane 100 ne aka kashe a irin waɗannan hare-hare da Amurka ke kai wa jiragen ruwa saboda zargin safarar miyagun ƙwayoyi. Japan ta saki kyaftin da ma'aikatan wani jirgin ruwan kamun kifi na ƙasar China da aka tsare a yankin tattalin arzikinta na musamman. Kafafen watsa labaran cikin gida sun ce China ta ba da garantin biyan kuɗin jingina kafin saken mutanen. Wannan ne karan farko cikin shekaru 4 da Tokyo ta kama wani jirgin ruwan kamun kifi na China, kuma lamarin ya faru ne a daidai lokacin da dangantaka ke ƙara taɓarɓarewa tsakanin ƙasashen biyu.
To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni. Wani rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce an kashe mutane aƙalla 6,000 cikin kwana uku kacal lokacin da mayakan RSF suka kwace iko da birnin El Fasher na Sudan a shekarar da ta gabata. Rahoton ya tattara bayanai kan kisan mutane da yawa da azabtar da mutane da kuma sace wasu, har ma da cin zarafin fararen hula ta hanyar lalata. Ya kuma jaddada cewa dukkansu laifukan yaƙi ne. RSF dai ta yi tsokaci ba ta yi tsokaci game da rahoton ba, amma a baya ta sha musanta irin wannan zargi. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Mukhtar. Kimanin shekaru uku kenan ana gwabza yaƙi tsakanin dakarun gwamnati da mayakan RSF a Sudan. Yaƙin basasan ya kashe dubban mutane ya kuma tilasta ma wasu fiye da miliyan 13 yin ƙaura. An rika amfani da salon cin zarafi ta hanyar lalata ga maza da mata da kuma ƙananan yara a matsayin salon jefa tsoro a zukatan jama'ar ƙasar. Daga mayakan RSF har dakarun Sudan, babu wanda ya tsira daga zargin aikata munanan laifukan yaƙi. Amurka da ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Human Rights Watch sun yarda cewa mayakan RSF da ƙungiyoyi masu alaƙa da su sun aikata kisan gilla a yammacin Darfur da kuma sauran yankunan da Larabawa ke zaune a ƙasar. Amma sabon rahoton na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce lamarin ya zarce haka. Birnin El Fasher da ke Darfur ya faɗa yanayi na tsananin yaƙi har na tsawon watanni 18, kuma a nan ne aka aikata munanan laifukan yaƙi ga jama'a. To a gaida Badamasi Abdulkadir Mukhtar da wannan rahoto da ya haɗa mana. Idan muka je Najeriya jim kaɗan bayan da hukumar zaben ƙasar INEC ta fitar da jadawalin babban zaben ƙasar da za a gudanar a baɗi, ƙungiyoyi da ɗaiɗaikun jama'a suka fara nuna fushinsu game da yadda ranakun zaben da hukumar ta tsara suka fada cikin watan azumin Ramadana na wannan shekara. Al'amarin da suke ganin yana tattare da matsala ga al'ummar musulmi da ke ayyukan ibada a cikin watan na Ramadan. A don haka ne ma suke neman a sauya waɗannan ranaku idan dai ana so a ƙarfafa gwiwar ilahirin masu kaɗa ƙuri'a kuma a ba wa kowa dama ya yi zaɓe. Bashir Ahmad tsohon mataimaki na musamman ga tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya aika wa hukumar zaben Najeriya INEC buɗaɗɗiyar wasiƙa game da wannan batu. Na kuma neme shi don jin ƙarin bayani. Mun kalli adadin musulmai da suke zaɓe. Kusan za mu iya cewa kaso mafi yawa da suke zaɓe a Najeriya musulmai ne. Sannan kuma aka zo aka saka zaɓe a cikin watan azumi. Kuma mun san yadda mutanenmu musulmai suka ɗauki azumi, duk wani abubuwa da bai shafi ibada ba, ana ƙoƙari a kau da shi a daidai lokacin azumi. Don ko abu za a ce a bari sai bayan sallah. So kuma a wannan lokacin sai aka zo aka saka zaɓe. Zaɓen farko da za a yi na shugaban ƙasa da na 'yan majalisu ya zo za a yi shi a cikin 10 na tsakiya. Zaɓe na biyu zaɓen gwamna da 'yan majalisun jihohi su kuma za a yi shi a 10 ƙarshe. In aka tafi a haka mutane da dama ba za ma su kalli harkan zaɓen ba, za a yi zaɓen ne ba tare da dama daga cikin mutane sun je sun yi zaɓen ba. Amma kuna ganin kamar an yi hakan ne da gangan domin a hana wani bangare shiga a dama da shi a wannan zaɓe da ke tafe, ko dai kuna ganin cewa an yi kuskure ne kawai? Gaskiya za mu iya cewa sakaki ne. Idan ba a gyara ba, su za mu kalle shi mu ce lalle an yi ne domin ana sane, domin ba a so wasu su fita su yi zaɓuɓɓukan. Wasu za su ce ba musulmai ba ne kaɗai suke zaɓen nan, akwai mabiya sauran addinai da dama. Me yasa za ku dage akan cewa lallai saboda ya shafi musulmi a sake sauya lokacin zaɓen nan? Su ne suka fi yawa, kuma idan lokacin Ramadan ya zo, ko da wanda bai kai shekarun yin azumi ba, rayuwarsu tana canjawa saboda yanda yanayin yake canjawa gaba ɗaya. Akwai wanda suke zuwa jin wa'azuzzuka, akwai wanda suke zuwa ɗaukan karatu, akwai wanda ma ba sa fitowa daga gida har sai wurin sallan azahar, domin in sun yi ibadar dare ba za su tashi da safe su fito ba sai sallan azahar, daga nan kuma su ci gaba da al'amuransu. So kwarai da gaske in dai ba a yi gyaran ba, so za mu fito mu nuna wa duniya cewa ba a son wannan mutanen ne su yi zaɓuɓɓuka, shi yasa aka kawo zaɓen ya zo daidai lokacin da ake yin azumi.
Amma ita hukumar INEC tana cewa ta sanar da wannan lokaci ne bisa tsarin jadawalin da take da shi na lokacin da ya kamata a yi zaben nan bisa doka. Baka ganin kila in aka ce za a sauya hakan zai shafi gudanar da zaben akan lokaci? Ai wannan dokan ba a cikin constitution take ba. Doka ce ta da batu ake cewa electoral act. Wato dokar zaɓe ce. Dokar zaɓe wanda har yanzu ma wannan wadda aka yi wa gyaran ita shugaban ƙasa bai sa hannu a kanta ba. Shi yasa ma muke fata muka fito muka yi magana tun kafin a kai dokar shugaban ƙasa ya sa hannu, wanda in shugaban ƙasa ya sa hannu da wannan ranakun to zai yi wahala a gyara su. Ban sani ba, bayan ita wannan wasiƙa da ka aika wa INEC akwai wani martani da ka samu ne? To akwai waya da na samu da ita hukumar INEC din, wanda ba waya ce kai tsaye ba, akwai wanda yake aiki a gurin kuma ya sani, ya kira ni ya tabbatar da cewa saƙon da aka aika ya zo, kuma ina tabbacin cewa za su zauna su ƙara dubawa su kalli ranakun da ya kamata a yi amfani da su wanda ba za su shafi watan azumi ba. Za su kalla ko su matso da shi baya ko kuma su tura shi gaba. Amma dai tabbas saƙon da aka aika ya ji. Bashir Ahmad kenan, tsohon mataimaki na musamman ga tsohon shugaban Najeriya marigayi Muhammadu Buhari. To a nan kuwa wata kungiya mai zaman kanta mai suna Open School Initiative ta kammala bayar da horo na baya-bayan nan na tsawon watanni 4 ga mutum 50 kan kirkirarriyar basira ta AI a wani kokari na yada ilimin wannan sabuwar fasaha a nahiyar Afirka. Waɗanda aka ba mu wannan horo sun hada da ma'aikatan gwamnati da malaman jami'a da dai sauransu. Dr. Najib Abdulhamid Gambo, wani masani a fannin kirkirarriyar fasahar, kuma ɗaya daga cikin waɗanda suka kafa wannan ƙungiya mai zaman kanta, ya yi wa Abdulsalam Ibrahim Ahmed ƙarin bayani. Wato ita wannan ƙungiya tamu ta Open School Initiative tun daga shekara ta 2003 ta yi ta ƙoƙarin horar da al'umma akan abin da ya shafi kimiyyar fasahar AI iri-iri daga ƙasashe da dama da kuma Najeriya. Ita wannan shiri da muka gabatar shi ake kira AI Literacy Fellowship for African Policy Makers. Ya kamata mu horar da al'umma su fahimci abin da ya shafi amfani da ita a bisa ka'ida da doka. Wannan shine dalilin da ya sa muka ɗau wata 7 muna shirin wannan domin mu yi wato ba da horo ga mutanen da suke akan abin da ya shafi policy a Afirka. Shine muka ba da sanarwa muka sami application na mutum 837 daga kasashe 22, amma Allah da ikonsa mun iya ɗaukan mutum 70 ne. A cikin mutane 70 ɗin nan mutane 55 ne suka iya kai gaci a basu wannan horo da muka yi. To kamar wane nau'i ne na mutanen da kuka ba wannan horo? To nau'in da muka bawa wannan horo ya haɗa da ma'aikatan gwamnati wanda suka wuce mataki na grade level 12 da kuma wato ma'aikata ko kuma malaman jami'a, sai kuma al'ummar da ake kira masu aikin zaman kansu, sai kuma 'yan jarida. Abin da ya sa muka hada da 'yan jarida shine su samu su fahimci menene AI, so kuma iya tambayoyin da ya kamata su ringa yi domin mutane su faɗaka akan alheri ko kuma akasin wannan al'amari. To me wannan horo ya kunsa? Wannan horo ya kunshi abubuwa kamar haka. Na farko, a bawa mutane ilimin da za su fahimci shi menene wannan fasahar AI din. Na biyu kuma su fahimci abin da ya shafi alfanunsa da kuma haɗarin da idan ba a yi hankali ba zai iya jawowa. Na uku kuma su fahimci siyasar duniya ta me ƙasashen duniya suke yi domin gudanar da siyasa akan al'amarin da ya shafi AI. Na hudu kuma su samu horewar da yaya za a yi mu a ƙasashen Afirka kada ya zamanto mu zama 'yan kallo, a'a ya zamanto cewa mu ma muna da abin cewa yaya za a yi wato kowace ƙasa ta farga akan abin da ya shafi wato bawa al'umma wato horo da yadda ake iya markaɗa fasahar AI ɗin da kuma yadda ake iya yi mata doka da kaidi. To dakta, bayan ba waɗannan mutane horo na wata 4 sai mai kuma na gaba? Na farko ba za mu kyale su ba haka kurin su tafi,
za mu ringa bibiyar su mu ga irin alfanun da suka yi wa al'umma saboda wannan horo da muka ba su. Na biyu kuma ina matakin malamai na addinai domin su za su taimaka wajen wayar da kan al'umma da kuma al'amarin da ya shafi faɗakarwa akan dole gwamnati da al'umma su tsaya akan al'amarin da zai sa mu amfani wannan kuma a sa idanu wajen abin da ake ganin zai cutar da al'umma. Dr. Najib Abdulhamid Gamba kenan wani masani a fannin kirkirarriyar fasaha wato AI. Kun ji cewa wani rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce an kashe mutane akalla 6,000 cikin kwana uku lokacin da mayakan RSF suka kwace iko da birnin Alfashir. To yanzu kuma sai filinmu na lafiya zinariya. Masu sauraro barkanmu da sake saduwa a cikin wani shirin na lafiya zinariya wanda ya saba zuwa muku daga nan sashen Hausa na BBC tare da ni Habiba Adamu. Shirin na wannan makon zai tattauna ne kan ire-iren abinci da ke dauke da sinadarin iron wanda jiki ke bukata don kauce matsalar karancin jini. Wallafa wata makala kan matsalar karancin jini sakamakon karancin sinadarin iron sun nuna cewa kimanin kashi 25 cikin 100 na mutanen duniya na fama da amosanin jini. Makalar wadda aka sabunta a watan Agustan shekarar 2023 a shafin intanet na National Library of Medicine mallakar gwamnatin Amurka ta kuma bayyana cewa karancin sinadarin iron shine ke kan gaba wajen haddasa amosanin jini don shine ke janyo kashi 50 cikin 100 na amosanin jinin da ake samu. Haka zalika matsalar ta fi kamari ne a kasashe masu tasowa idan aka kwatanta da Amurkan. Yayin da karancin sinadarin na iron a tsakanin matan da ke shekarun haihuwa a ƙasar ta Amurka ya kai kashi 10 cikin 100 saboda jinin al'ada. Sannan a tsakanin yara 'yan shekara 1 zuwa watanni 36 ta kai kashi 9 cikin 100. Matsalar da ke jefa kashi 1/3 na yaran su samu amosanin jini. Duk da cewa matsalar karancin sinadarin na iron ba shi da yawa a ƙasar ta Amurka, amma iyalai masu ƙaramin ƙarfi sun fuskantar haɗarin samun ƙarancin sinadarin a jiki. To abokiyar aiki na Asha Salisu Babangida ta tattauna da Dr. Zara Zambuk, wata likita mai kula da lafiyar al'umma da ke aiki a Abuja, babban birnin Najeriya. Dr. Zara ta fara bayani kan sinadarin kamar haka. Sinadarin iron wani sinadari ne da yake da mahimmanci sosai wurin aiki a jikin ɗan adam, wanda rashin shi yakan janyo rashin jini. To menene amfaninsa ga jikin ɗan adam ɗin? To shi sinadarin iron ɗin yana da amfani kala-kala ga jikin ɗan adam. So ɗaya daga ciki shine yakan ɗauki iska daga huhu zuwa sassan jiki, wanda yake da matuƙar mahimmanci saboda aikin jiki. Na biyu kuma shine yana taimakawa wurin kuzarin jiki da ba da ƙarfi. Bayan nan kuma yana da amfani sosai wurin aiki a kwakwalwa. A cikin kwakwalwan yakan taimaka wurin sa koyo da tunani. Yana ƙara garkuwan jiki, wato abin da ake kira immunity. Sannan akwai wasu hormones da enzymes da shi iron ɗin yake taimakawa wurin ayyukansu sosai a cikin jiki. So yana da muhimmanci sosai. A cikin waɗannan nau'in abinci ake samun wannan sinadari na iron? Akwai na nama, sannan kuma akwai na ganyayyaki ko itatuwa. To na naman misalan abincin da ake samu, ana samu a jan nama, akan samu a kifi, akan samu a kaza da kuma hanta. To su kuma na itatuwa ko tsirrai din ana samu ne a kaman wake haka da su tumatir da ganyayyaki, korayen ganyayyaki da dai sauransu. To ana samun sa a cikin irin hatsi haka? To akan samu a cikin hatsi, amma hatsi wanda in aka saka sinadarin iron din a ciki akan yi fortifying abu sai a saka su, akan samu. To ta yaya ya kamata a yi amfani da waɗannan kayan abinci domin samun cikakken amfanin iron din a jiki? To abubuwa da yawa sukan
sukan yi affecting yanda jikin mutum yake sha iron din na sabida amfani a cikin jiki. So shi yasa ya kamata wato yanayin dafa abinci idan an zo dafawa da lokacin cin abincin da abin da ake hada su abinci da suke kunsan iron din akwai yanda ya kamata a yi su. So misali na farko shine akwai abubuwan da suke hana jikin mutum ya shigar da iron din an ci gaman daga cikin abinci. Misalin wannan abin kuma shine shayi da coffee da kuma sinadarin calcium. So madara yana da calcium sosai. So ana so idan za a ci abinci, bayan an ci abinci kar a sha ko shayi. Akwai tea kala-kala, sinadaran shi iri-iri. Akwai wanda sun maida kullum suka ci abinci za su sha tea, so wannan sha tare-tare. Ko kuma coffee din nan ko madara sosai bayan sai bayan irin awa 1 awa 2 bayan nan saboda jiki ya samu ya amfanin iron din da yake cikin abincin da aka ci. To akwai abubuwa kuma da suke taimakawa jiki wurin ya samu ya amfanin da sinadarin iron din daga cikin abincin an ci. Shi kuma wannan vitamin C yana da wannan. So ana so abinci idan za a hada da vitamin C ko kuma a hada abincin da yake kunshe da vitamin C. Kaman irin su wane yake nan, kaman su lemu. Yawa su lemu haka, kayan itatuwa suna da vitamin C, tumatur yana da vitamin C. To ana so a hada abincin a yi da shi. Kin ga kuma yana da kyau idan za a dafa abinci a yi amfani da su iron din wanda ake samu daga aida na naman ko kuma na tsirrai a hada duka a lokaci daya. So misali shine aka dafa abinci, yanzu mu ce wake yana da sinadarin iron shi a ciki. To idan aka zo za a dafa wake sai a hada da ko nama ko kifi ko kaza. Kin ga wannan na sinadarin, za a samu sinadarin da yake nama daga ciki kenan. To sannan kuma za a iya hada da ganye. Idan an zo kuma aka yi amfani da tumatir a cikin abincin, so kin ga an yi amfani da su kuma na itatuwan wanda ake samun iron din daga ciki. To kuma yana da kyau a rinka cin abinci kala-kala, a hada da hatsi da naman da ganyayyaki da fruits, duk wannan suna taimakawa so da za a samu iron din sosai. Sannan wani misalin shine wurin dafa abinci. Sau da yawa mutane sun zo dafa abinci, ana dafa abinci yayi yawa har sinadarai masu amfani na cikin abincin su mace, sai su da ba za su yi amfani ba. Yanzu kaman ganyayyaki koraye, so ana so kar a dafa su ya dade yawa so that sinadarin da yake cikin ba zai mutu ba. In an ci abincin za a samu amfanin sinadaran. To idan an samu karancin sinadarin iron yakan kai ga karancin jini a jiki. To akan samu yanayin da yake yawa ko ya zama matsala a jiki? To akwai lokutan da sinadarin iron din idan aka yi amfani da shi yakan yawa a jiki, kamar yanda idan ya karancin zai kaɗan a jiki ya janyo rashin jini. To haka nan idan yayi yawa, idan abin da yake faruwa kuma har iron din yayi yawa a jiki, yanzu misali akwai masu shan supplements din iron haka kawai ba tare da ka'ida ba tare da an rubuta musu a asibiti ba tare da an gwada jininsu an ga kamar suna da matsalan ba sinadarin iron din a jikinsu yayi ƙasa ba. So in suka rinka sha lokaci mai dan tsawo haka zai iya sa iron yayi yawa a jikinsu. Sannan akwai dan wasu cututtuka kuma, akwai wani condition da ake kira hemochromatosis da yake iya janyo shi ma iron din idan yawa a jiki. To idan sinadarin iron yayi ƙasa sosai a jikin mutum, symptoms ɗin da ake ji da ake ganewa yanzu kamar an je asibiti mutum zai complain. Alamomi kenan ba? Yawa. So mutum zai ce bai da ƙarfi a jikin shi, kasala. Idan mutum ya ɗanyi aiki kaɗan sai ya ji ya gaji ko yana yawan haki da gajiya, numfashi yana yin sama-sama. Idan yayi yawa ma rashin jinin yayi yawa a jiki yakan sa bugun zuciya. To sannan kuma da kasala. Alamomin kenan. So an duba kuma jikin mutum akwai yadda ake ganewa in babu jini ne a jikin mutum, aka duba karkashin idanun shi da harshen shi da tafin hannu za a ga sun yashi haka sun yi fari, babu alaman da jini a jiki. To ga jarirai fa ta yaya za a gane cewa ba su da sinadarin iron a jikinsu sosai? To da yake ba jarirai kaɗai ba, abubuwa da yawa suna janyo rashin jini. So daga cikin abin da yake janyo rashin jinin har da rashin iron din. So yanzu a yara su ma yanda za a gane dai daga symptom din ne, tunda su kin ga ba magana za su yi ba wani abu suke ba. In kaman jarirai ne, in an haife su akwai yanda za a gane basu da jini a jikinsu daga in an duba din da tafin hannunsu, kasan idanunsu da wannan din. So wannan zai sa sai a duba, za a iya gane jini yayi kasa. Yawan jini kenan na cikin jini. Akwai gwaje-gwajen da ake da za a iya ganewa rashin jinin domin rashin sinadarin iron ne. To daga nan sai a magance. Ok, to ga kananan yara fa wanda suka dan wuce girman jarirai haka, a dai ce 'yan shekara 1-2 haka, kaman waɗanne irin abinci ya kamata a dinga ba su da zai taimaka musu samun iron din na sinadarin iron din a jikinsu
'yan ƙananan yara wanda aka saka masu ɗan shekaru dai haka sun wuce jarirai wanda sun ɗan girma suna ɗan cin abinci, yana da kyau abinci da za a rinka musu sai a duba abubuwan da ake samun iron ɗin nan a jiki. Yanzu kamar nama, ana yawan sa musu nama ko kifi ko kaza ko hanta a cikin abincinsu, duk abin da za a musu. Ganyayyaki su ma yanzu mu muna da ganyayyaki kala-kala, muna da zogale, yana da iron, muna da su alayyaho, su meto, an yi abincin su a rinka iya sawa. Sannan tumatir yana da iron a ciki, in ana girki da su tumatir haka ana sawa. Ga mata masu ciki me ya kamata su yi saboda su tabbatar ɗansu na ciki ya zama yana cikin ƙoshin lafiya, yana da wannan sinadari na iron, me ya kamata su yi? Mata dama suka samu ciki, bukatan iron na jikinsu yana karuwa saboda jaririn da yake cikin cikinsu. To abin da ake so shine su garzaya su je su yi rajistan awon ciki. Idan suka je, saboda lokacin ana bayani akan kayayyakin abinci da ya kamata a rinka ci, so wa'annan abubuwan da muka yi bayani na abincin ana bayani, za a musu bayanin abincin da za su ci, yanda za su hada, yanda za a dafa duka saboda a samu sinadarin iron din. To bayan nan kuma ana ba da supplement din iron wa mata saboda wannan jikinsu yana bukatan, kuma ba lalle bane mu yanayin yanda muke da mutane da maybe rashin sanin abincin da ya kamata ko kuma rashin samun ana sayan irin wannan abincin ana ci, so ana ba da supplement musamman anan na iron da folic acid duk saboda ya gina jinin, saboda kar a samu matsalan, so that ita maman jininta zai ginu yayi yawa da extra din da yaron zai samu. So idan har aka yi hakan ba za a samu matsala ba. Sannan banda wannan kuma ana so mata kafin su ɗauki ciki su tabbata suna da ƙoshin lafiya, ana ba da tazara tsakanin haihuwa da haihuwa. Wannan ma yana taimakawa saboda mace in ta haihu ko bai daɗe ba, ita jikinta karan kanta bata gama samun ƙoshin lafiya ba, jinin jikinta ma hala bai ishe ta ba ko yayi ƙasa, kuma ta samu wani cikin gab da gab ba wannan, to duk yana da sai kiga an fara wani sabon cikin, ita bata da ƙoshin lafiya, bata da isasshen jini a jikinta, amma kuma sai ya zo a samu matsala. To wannan ma zai taimaka, ana dan bada tazara, dan huta dan shekara 2-3 ta wannan ta koma kuzarinta, ta yi lafiya, ta kula da kanta, ta ci abinci, ta gina jinin jikinta, sannan kuma sai a ɗauki wani cikin. Shawaran shine shi dai rashin jinin iron ma matsalan da aka fi samun shi ko saboda tsutsan ciki, akwai wani tsutsa hookworm da take shan jini da take janyo iron deficiency anemia, sannan kuma sometimes malaria yana janyo iron ya kasa a samu iron deficiency. To yana da kyau a rinka yin abinci a gida wa yara duka da manya wanda suka kunshi sinadaran iron din nan na namomin, jan nama da su kifi da su hanta da kaza da kuma na su ganyayyaki da su tumatir. To da haka za mu dasa aya a shirin lafiya zinariya na wannan makon, sai mun haɗu a mako mai zuwa cikin yarda Allah. Amma kafin sannan za ku iya sake sauraron shirin na yau da ma na baya idan kuka je shafinmu na intanet wato bbchausa.com cikin shirin hantsi, wanda za ku samu a cikin shirye-shiryenmu na rediyo. A madadin abokiyar aiki na Asha Salisu Babangida, ni Habiba Adam ke muku fatan alheri daga nan sashen Hausa na BBC. Tuma da a gaida Habiba Adamu, masu sauraro sai ku garzaya shafinmu na intanet wato bbchausa.com inda za ku sami ƙayatattun labaran da muka wallafa muku. Akwai wani labari mai taken yadda aka kashe wato mutane fiye da 6,000 cikin kwana 3 a Sudan, kamar yadda muka ba ku labari ɗazu-ɗazun nan. Akwai kuma wani da ke cewa wane ne ya fi jin raɗaɗin rabuwa a soyayya, don haka matasa sai a leƙa domin samun ƙarin bayani. A fagen wasanni, a yadda take kasancewa a kasuwar musayar 'yan wasan ƙwallon ƙafa ta nahiyar Turai, bayanai na cewa Barcelona da Manchester United sun ja daga a kan Rashford, yayin da Manchester City da Chelsea da Munich ke son Thiago na Brentford kenan. To da haka ne muka zo ga ƙarshen shirin namu na yanzu, a madadin Badamasi Abdulkadir Muktar da ya haɗa shirin, sai a gaida Daniel Ochai da ya haɗa mana sauti. Imam Saleh ke muku sallama daga nan sashen Hausa na BBC.